Ado Gwanja da kuma lauyan da ya kai shi ƙara gaban gwamnan Kano akan wannan waƙar tasa ta cas. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta yaɗa labarai akan cewa an yi zaman kotu tsakanin Ado Gwanja da kuma lauyan da ya kai shi ƙara, za a yanke mai hukunci. Kamar yadda a yanzu haka wannan labarin bai da tushe, don haka a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji cikakken abin da ya faru a tsakanin Ado Gwanja da kuma lauyan da ya kai shi ƙara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka wannan channel ɗin tamu mai albarka ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma ka danna wa bidiyon mu alamar like. Tofa, kamar yadda ka sani mai sauraro, a kwana-kwanan nan an hana Ado Gwanja kada ya saki wannan waƙar tasa wato kwamcas, inda shi kuma Ado Gwanja ya yi buris da mutane, ya yi buris da lauyan da ya shigar da shi ƙara, kuma ya yi buris da wanda ya mai magana na cewa kada ya saki wannan waƙar, ya saki wannan waƙar tasa, kamar yadda ya ba wa mutane mamaki. Kamar yadda ka sani mai sauraro, an gargaɗa Ado Gwanja da cewa kada ya saki wannan waƙar, domin kuwa za ta ɓata wa yara tarbiyya. Shi kuma Ado Gwanja ga cewa wannan waƙar tasa babu wani laifi da ta yi, don haka babu wanda ya isa ya gama waƙarsa ya hana shi ya sake ta. Hakan ne yasa Ado Gwanja ya saki wannan waƙar, domin kuwa shi ya bayyana cewa ma ya siyar da waƙar. Kaga tun da ya faɗa haka babu yacce za a yi da shi, tun da ya siyar da ita. Sai dai kuma wai suna tunanin cewa kawai ya faɗi haka ne, bai sai da waƙar ba. A yanzu haka dai babu wani mutumin da ya fara sakin wannan waƙar sai shi kansa Ado Gwanja, domin kuwa shi ne ya fara wallafa ta a shafinsa na YouTube, domin kuwa shi kaɗai ne ya fara sakin wannan waƙar, babu wani wanda ya fara saki. Ado Gwanja ne ya saki waƙar. Ta haka ne za mu iya ce muku Ado Gwanja bai sai da waƙar ba, kawai dai ya faɗa ne saboda kan ma a ce kada ya saki waƙar, tunda ya ce ya sai da ita, kaga babu yacce za a yi da shi. Sai kuma bayan wannan ƙurar ta lafa, sai aka fara labarin cewa an zauna zaman kotu tsakanin Ado Gwanja da kuma lauyan da ya kai shi ƙara. Kamar yadda a yanzu haka a labarin gaskiya shine ba a zauna ba zaman kotu, shine ba mu samu wata hujja ko kaɗan wacce ta nuna mana cewa an zauna zaman kotu ba, sai dai an tura wa Ado Gwanja takarda ta sammaci akan ya kawo kansa, domin kuwa za a yi mai hukunci. Kafin Ado Gwanja ya saki wannan waƙar, mutane da yawa suna ganin cewa wannan waƙar za ta yi muni, domin kuwa kada ya saki waƙar. Hakan ne yasa mutane da yawa ba su goyi bayan Ado Gwanja ba a lokacin, suke cewa ƙara a hana shi kada ya saki wannan waƙar domin za ta lalata tarbiyya. Amma kuma bayan Ado Gwanja ya saki wannan waƙar ta cas, sai mutane suka fuskanci cewa babu wani muni da waƙar ta yi, kawai dai ana so dai a ci zarafinsa ne, ko kuma a daƙile mai hanyar samun kuɗinsa, domin duk wanda ya saurari waƙar ya san cewa babu wani aibu da waƙar ta yi idan ka tsaya ka fuskanta. Sai dai ma wasu darussuka idan ka kula za ka ji ya faɗa akan abubuwan da suke faruwa da 'yan mata, musamman a baitin da ya na cewa tsautsayi kwanan ɗakin saurayi, kar ki je in kin je mai zaki. Wannan baitin ma mai sauraro ka san cewa sai dai ya gyara mutane, domin duk wanda ya ji zai iya shiriwa akan wannan baitin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin da muka kawo muku? A yanzu haka mutane da yawa suna ta fitowa suna ta faɗar maganganu akan waƙar Ado Gwanja ɗin, wasu suna cewa bai kamata a kama shi ba domin ba abin da ya yi. Matasa da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan lamarin, kamar yadda a yanzu haka ga bidiyoyinsu ku kalla domin ku ji abubuwan da suke faɗa akan abin da ya faru da Ado Gwanja ɗin. Wallahi ni yanzu na fito wanka nake cin karo da wasu post, ban san me gaskiyan su ba. Wai a hukumar ta ce fina-finan Kano wai tana neman Ado Gwanja akan wakan da ya war saboda wani lauya ya shigar da ƙara akan sa. Alright, ba zan yi magana akan hukumar ta ce fina-finai ba, but amma zan yi magana akan kai lauyan da ka shigar da ƙara. Abin da nake so ka sani shine Ado Gwanja dai ba shi fara yin waka a Susa ba, kamar yadda ya faɗa da bakin shi, kuma cas kalma ce. Yanzu idan na fito ne kyau zan ce kai amma wani yayi kyau cas, sai me. Sannan kuma
a sosa, zan iya sosa baya, zan iya sosa fuska, zan iya sosa komai. Misali kalma yashashen kalma ne, in ka ɗauke shi ta mummunan kalma ruwanka, kamar kwalba ne, in ka zuba ruwan giya zai zauna, in ka zuba ruwan karatu ma zauna zai. Saboda haka kalman cas ko a sosa yashashin kalmomi ne, in ka ɗauke su zubar da tarbiyyar ka dama already you don't know who you be. So maganan wani ƙara da wani waye ba shi bane, kuma ba shi zai hana mu mai rawa a TikTok mu sarara ba, wallahi tallahi. Domin idan ka kalli wasu abubuwan ma za ga wasu waƙoƙin da ake sun fi na ado batsa da ɓata tarbiyya, amma tunanin tarbiyya duk ga ba su fofotu nan ba, su safara nan su waye duk gas nan sa ta waƙoƙin banza da wufi wanda waƙa baraka ya saura. Ga wanda ya waƙa in gallo me yasa baraka ma shi ba, ko ba za ya ƙaran shi ba, sai renin wayo Ado Gwanja. To Ado Gwanja har yau har gobe muna jiran sababbin waƙoƙinka, kuma za mu warwasa, za mu sosa, za mu ƙara sosawa. Mun yi mun warware, yanzu kuma mun sosa, luwai tana zuwa. Don haka lauya, kai ka ce baka so, mu mun ce muna so, shine nishaɗin rayuwarmu. Kuma Ado Gwanja waka zai ci gaba da yi, muna jin daɗi, muna holewa. Akwai wanda suke waƙoƙi na cin mutunci a cikin jihar Kanan Dabu wanda suka fi Ado Gwanja, sun ɓata tarbiyya, sun yi abubuwa da yawa, amma ba wanda kuka rena sai Ado Gwanja. To me ma a cikin cas? Ni ban ga komai ba. Duka fa kalmomin fa wannan dai kalmar ce ta asusa ta tsaya muku a rai, ko kuma cas. To ni ban ga me bane a ciki. Akwai abubuwa da dama da Ado ya faɗa a waƙan wanda ni ban ma ji wani abin da zaka wani daga hankalinka akai ba, wai da har zaka je ka rubuta wani petition akan mutum ka wani kai karansa. Saboda haka mu ra'ayinku kuka faɗa, mu ma kuma muna da ra'ayin mu faɗi namu ra'ayin. So dole idan Ado Gwanja yayi waka da mu da 'yan matan bana za mu so. Cas bayana yana mini ciwo. Cas kawai yanzu yana shiga wani TikTok na ji wasu maganganu marasa kan gado, wai an saki cas, wai a dakatar saboda wai tarbiyyar yaya, za a ba ta tarbiyyar yaya. Daman can duk wanda yake a lalace, ai daman can a lalace ke, ba wanda ya isa ya lalatar da wani ba wanda ya isa ya lalata wani. Ba da Allah, duk waƙoƙin nan da ake yin su na rashin mutunci, duk waƙoƙin nan da ake na rashin mutunci kawai shikenan saboda an saki cas da asusa shikenan ya daga muku hankali wai a dakatar. Ai nan kuka ji akan ku, gashi nan ku ya dankara muku magana lokacin da yake din babu wanda ya taimaka masa. Yanzu saboda Allah ya wani saboda nema. To wai me wani wakar da za a ce sai an a dakatar da ita? Cas kawai bayana yana min ciwo a sosa shikenan.